Paul House. رمضان الكريم رمضان مرحبا رمضان يا رمضان الكريم رمضان العظيم يا رمضان الكريم رمضان مرحبا الله خير دني انصر وقاتا من girma رمضان ne ya dawo kunga wata ne mai alfarma a cikin sa ake bauta kuma aggade ta cikin Ramadan ya dawo bayan Allah ku da karo himma ku karo dukkan azama ku bauta Allah na mai girma domin samun yantawa cikin wadannan mai alfarma watan Ramadan ya dawo kunga watan da ake alfarma Ramadan karim bayin Allah Allah a cikin sai ke yantarwa kusani bayin Allah sanatin kadari ya mana cikin ta kuma tun san ba illa alqur'ani ya kammala cikin